Lipson TV tashar al'umma. Birnin mu kuka zo, dole ne ku ga abin ya canja. Salamu alaikum. Kai! Ba a yi mana sallama a nan. Me ke tafa kai? Kuɗi. Kuɗi kake so ka yi? Kai! Kuma halaka mun halaka. Ba a kira mana Allah a nan gurin. Kuɗi kake so ka yi? To! Ka samu kuɗi ka samu, na hauka ma za ka yi, ba hukuncin naka. To, matso nan, dawo nan, ba hankali, dawo daga nan. To, adadin marinka, adadin kuɗin da za ka yi. Na amince. To, amshi wannan. Aljani ko mari? Aljani! Dawo ka zauna! Zauna nan. Hai! To! Ga aljanin nan zuwa daga can ƙasar Kuwait! Tashi tsaye! To, gashi nan yana zuwa! Lipson TV tashar al'umma.